Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu. A yau na kawo muku wata hanya wadda za ku bi domin ku buɗe Google account a kan wayanku, wato Gmail. Mutane da dama ba su iya buɗe Google account ba, sai su siyi waya, sai su ga Google account a saman waya su bashi su ci gaba da amfani da shi, ba san wannan matsala ba ce ba. Za a iya yi tracking ɗin waya ko kuma yi wani abu a cikin waya ba tare da sun sani ba. Shi ne na kawo muku wata sabuwar hanya wadda za ku bi domin ku buɗe naku. In yau ne fara shigo ka ina neman alfarma da ka daure ka danna mun subscribe, idan kuma ka taɓa danna mun subscribe ina neman alfarma da ka daure ka danna mun liking. Mu shiga cikin bidiyon. Yawa da farko za ka nemo cikin Gmail ɗin kan waya. Wata waya ba ta Gmail ake shiga ba, ta cikin setting za ka shiga, sannan ka shiga inda aka rubuta add account. Idan ka shiga add account, farko dai zaka shiga inda aka rubuta account. Idan ka shiga account zaka shiga Google, idan ka shiga Google zaka shiga inda aka rubuta add account. Amma ni nan zan yi amfani da Google ne, wato Gmail. Kun ga yana zan shiga Gmail ɗina kamar haka. Ina shiga Gmail ɗina kamar haka, daga can sama ga alamar Gmail nan, alamar hoto na kenan, alamar profile picture kamar haka zan taba. Ina tabawa daga tsakiya ga inda, daga can ƙasa ga inda aka rubuta add another account misali, ga yanan zan taba. Na taba add another account, ga zabi na farko na inda aka rubuta Google. Zan shiga inda aka rubuta Google kai tsaye, zan yi sa fingerprint dina ya wuce, in kuma password ne zan zana ko kuma in abin ga. Daga ƙasa ga inda aka rubuta create account, ma'ana za ka yi buɗe sabon account naka. Ga inda aka rubuta for personal, ga for work or business, misali kana da wani kamfani ko kuma wani haɗaka ba na mutum ɗaya bane, misali zaka shiga na ƙasa, amma ni kaɗai personal zan buɗe. Ga nan na shiga. Kana shiga inda aka rubuta personal, aka ce first name, misali bari in sa haka Aminu, ƙasa kuma in sa tech misali. To kun ga wannan shine username ɗina misali. Farko sunanka, ƙasa sunan babanka ko kuma inkiyarka, haka masu amfani da inkiya suna uku za ka iya amfani da shi ka raba kasa. Sai ka rubuta na ka danna next. Kana shiga next aka ce ka sa date of birth ne, ka sa misali ni na 1 ga watan 1 misali, a bashi 1999 misali. Suka ce nan jinsi, gender, ana buƙatar ka sa jinsi. In mace ne kai za ka taɓa can sama namiji, ga yanan dai duk wanda ka zaɓa dai. Ni dai na ɗau namiji misali, zan tafi next. Na tafi next. Ga username nan, za su tambaye ka username, ga yanan Aminu Tech 901 misali. Ga create your own Gmail misali. Idan wannan username ɗin bai ma ba, za ka iya creating ɗin naka misali. Bari in creating ɗin nau Aminu, amma a haɗe za ka rubuta shi ba rabawa saboda username ne. Zan yi creating ɗin na 00 misali. Bari mu ga in ba mai shi. Kun ga babu mai shi, wannan mai 00 ɗin misali. Sai daga nan ƙasa aka ce ka sa password. To password abin da ake bukata, za ka iya sa number wayanka, daga ƙarshe ka sa @ ko wata alama. Za ka iya kuma ka yi amfani da suna da number da password misali. Bari in sa nambobi misali 228800 misali. Sai ana buƙatar alphabet guda 8 ne misali. Bari ma in canza dai, bari in sa ya wuce kamar haka. To shine suka ce add your phone number misali. Idan kana bukata ka sa phone number ka, za ka sa phone number. In ka sa phone number ka huta. Akwai kuma inda za ka sa wato account recovery, amma ba a bukatar sa account recovery saboda yana ba da matsala sosai. Zan danna yes I am. Kun ga username ɗina nan ya hito ga komi. Idan ina bukata zan ƙara danna next, sai in ƙara agree daga ƙasa. Ga inda aka ce agree, za ka taɓa agree. Kana taɓa agree, Gmail ɗinka zai bayyana, zai hau. Kuma ga yanan Gmail ɗina yana searching, ya hau.
A nan zan tsaya da wannan bidiyon. Idan yau ne ya fara shiga ka wannan tasha tawa, ka daure ka danna mun subscribe. Idan kuma ka taɓa danna mun subscribe, ina neman alfarma da ka daure ka danna mun liking. Mu haɗu a bidiyo na gaba.